Mai bakin ciki zai lalace haka nan jama'a ya kin wani baya gaba ki tafi ta ku gane dan ita ce ke bada ku kida muje kada alkairi fadi malam ko kai shiru ku karkade kulle jama'a dan Allah ku saurara kida muje abinda ka ban tsoro ni a rayuwa ba ku gane ba sai ka take ta da hangen wani kai baka gyara ba kana hangen na wasu kai ga ta ka tana yoyo wai man shari da kake ku ne bai ya be ba abinda ba halina ba wani shigurin shi ya bata ni abinda ba halina ba wata kamfonin ta bata ni ba ta kunya karya dai inda dai sai ta zaga sai mai shaidar sar to ka sani sarki Allah na kallo mai kallon busan ya kida mu sai in ba ka iya wa doya da alkhairi fadi malam ko kai shiru fadi alkhairi fadi in ba ka iya wa kai shiru wasu sun ce na mutu sun yaya ta sun ba ta duniya in sai ki na mutu ni kauni mu da ba kowa ba ne wasu sun ce na mutu wasu ko sun ce balla daya wasu sun ce na mutu da aliwai bo da bangare lila ti quraish aniyar kowa da bishi muta muta arziki ce ban neman kowa da shari in kai wani kai ya dika dan ya kida muje dan ya kida muje da alkhairi fadi malam ko kai shiru ku sani jama'a mai bakin ciki zai lalace haka nan jama'a mai kyashin wani baya gaba ji ta ji ta ku gane dan ita ce ke fada abinda suke ta fada su dai gurin su su fada ne san ya masoya na ta dawo su ta biyayya ta duk masoyin kirki baya yin jinkirin kauna ba ta ganin wahala in har kauna ta kai kauna sun ce girman kai garan boda kuma gayanta bai ba mata ba boda ya za a yi jinyan ga to tambaya gani in kun ce na zama mai laifi ba ku fada kirkin kullun sai ni sarkin laifi duk bai banna wata rana zai iya gyarawa ji ta ji ta ku gane dan ita ce ke bada ku mai yawan surutu kan wata ran karya zai yi daukaka ta ce ta janyo aika zagi na kai mai zagi na kai haƙuri daga Allah ne mai hausa Allah ya yarda dan ita muje ai jama'a dan ita muje bada alkhairi fadi malam ko kai shiru bada alkhairi fadi malam ko kai shiru ba da ke nake ba yan mata ni ba da ke nake ba bar kallo na ni na ce ba da ke nake ba yan mata ha balelanki ne na san dan baki sabu ba balela balela balelanki kai yarinya ko ko dan baki sabu ba balele da alkhairi fadi malam ko kai shiru dan ya kida muje balelanki ne na san dan baki sabu ba balela balela balelanki malam ko kai shiru baki sabu ba mai hausa sandan baki samu ban ba sai mu bata samu ban mai hausa ai mai kalan ku ciki da mu ciki da ko kai shiru ciki da mu ciki da alkhairi fadi ciki da mu ciki da ko kai shiru ba da kai nake ba ai kai ma ba da kai nake ba koma baya kai ashe jama'a masoyi na zama baki in so haka ne lalle ya zamo abin tsoro sai alwashin komi zai yi mana ba na so da abin mamaki ba abin mamaki ba ku tuna waƙar haye ne ba gado ba to dan wanka da talle yanzu bai zama aibin ba dan watan wadaran ba dan wa mazan yi ga waƙar ba ga waƙar Hausa ina ta yi ban faza ba
don gani da karatu ilimi ban faga ba dan uwa Allah ya yarda ikon Allah ne Allah kare mu ya dallaka kare mu mai yo mai gobe Allah ko kati da mu da rabo mai amfani dan uwa masu mu dan ya kida mu masu mu dan ya kida mu daga Allah ya yarda Allah ya yarda ba kai shiru.